بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد من أتكلم حديثنا 28 من كرنت حديثا زامة إشارين سنة مجاهدين قبا ما ليس الحديث الثامن والعشرون حديثنا 28 عن العرباد بن سارية أنكر ودق عرباد بن سارية wanda kamar yadda na ce abi na je alkunyarsa ce wanda za mu ga haka yake a wajen ku an abi na je al'irbadi bin sariya wannan sahabi kamar yadda muka gani ainihin din ana mata kasara irbad mahaifin shi shine sariya sulami alhimsi a lokacin fitinar abdullahi bin zubair ya yi wafati shekara ta 75 wasu ka ce shekara ta 75 bayan hijira. A cikin sahabbai akwai wani sahabi shi ma alkunyar shi abi na je shi ne amur bin abasa. Haka na a cikin tabi'i ma akwai abu na je al-makki. To irbad ibn sariya yake hakaito mana cewa wa'azana rasulullah sallallahu alaihi wasallam manzo Allah ya mana wa'azi. Yana daga cikin sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallama yin wa'azi jefi jefi. Manzo Allah yakan yi wa sahabbansa wa'azi jefi jefi, har ma lokacin da aka tambaye Abdullahi dan Mas'ud cewa me yasa ba za ka dinga mana wa'azi ko yaushe ba a kullum, sai yake gaya musu a'a ai mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance ya takhawwaluna bil mau'iza karahata sa'amati alaina, yana mana wa'azi ne jefi jefi dan kada mu kosa. In ka bi hadisi za ga manzon Allah ya wa'azi a lokuta daban-daban. Akwai ranar da ya tsayaye wa sahabbai bayanin komai da komai, kamar yadda yake cikin sahihaini hadisin Anas yace manzon Allah ya fito lokacin da rana ta yi zawali, yayi sallah azhar, da yayi sallama ya hau kan minbari ya ambaci alkiyama, ya ambaci abubuwa manya-manya da suke gabanin alkiyama, sannan yace wanda yake so ya tambayi wani abu to ya tambaya. manzo Allah ce wallahi ba abinda za ku tambaye ni face sai na gaya muku shi, sai na ba ku labarin shi a wannan tsayuwar da nai. Anas dan Malik ya ce mutane suka fashe da kuka, suka yi ta kuka. Manzo Allah yana cewa ku tambaye ni in kuna da tambaya. Wani mutum ya tashi ce ya rasulullah aina madkhali ya rasulullah, ina ne inda zan shiga? Manzo Allah ya ce annar, kamar yadda yake cikin sahihaini riwayar Anas dan Malik. Haka nan a cikin sahihaini har wa yau a hadisin Adi bin Hatim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta rana ya tashi musu wa'azi yana cewa ittaqun nara, sai ya dan yi shiru ya karkatar da kansa sannan ya ce ittaqun nara. Suka ce har ma muna zaton kamar manzo Allah yana kallon wutan gaban shi ne. Sannan manzo Allah ya ce ittaqun nara walau bi shiqqi tamra faman lam yajid fa bi kalimatin tayyiba. Haka nan a cikin musnad na Imam Ahmad akwai hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi yayi hutuba ya tsoratar da su kan abin da ya shafi wuta. Hadisai dai suna nan, dan haka anan Irbad yana cewa manzo Allah ya musu wa'azi mau'izatan wa'azi, wata riwaya baligha, wa'azi mai balaga shine mutum ya bayanin da ake ganewa, mutumin da zai bayani sako ya kai ga masu saurare su fahimci abin da ya faɗa shi ake kira balaga. manzo Allah ya musu wa'azi mai kama zukata, shi yasa ne yace wajilat min alqulub, zukata sun ji tsoro, wa zarafat min aluyun, idanuwa sun zubar da hawaye. Wannan siba da ya faɗa siba ce daga cikin sifofin bayan Allah mu'minai yayin da suka ji abinda Allah madaukakin sarki ya faɗa, shine ido ya zubar da hawaye, zuciya ta ji tsoro. Allah ya ce innamal mu'minuna allazina idza zukira Allah wajilat qulubuhum
wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. mu'mine su ne waɗanda in an ambaci Allah zukatansu na jin tsoro. alamar imani ne in ana mutum wa'azi zuciyar shi ta rolawa ta ji tsoro. sannan ido ya zubar da hawaye. Allah ya ce wa bashiril mukhbitin, sai ce allazina idza zukira Allahu wajilat qulubuhum. Allahu nazzala ahsana alhadisi kitaban mutashabihan masaniya taqsha'irru minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila zikrillah. Allah ya nuna cewa mu'minai suka ji alqur'ani zukatansu suna raurawa, bata su ta dautsuma, sannan kuma su samu nutsuwa zuwa ga ambatan Allah. wa idza sami'u ma unzila ila ar-rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq. da haka anan shine wannan Irbad bin Sariya ce haka sahabban manzo Allah suke zarabat min wajalat min al-qulub wa zarabat min al-uyun. saboda yadda wa'azin yake manzo Allah ya faɗa kuwa da dama, sai suka kamar manzo Allah yana musu ban kwana ne. qalu ya rasulullah ka annaha mau'izatu muwaddi'. malamai suka ce domin mai ban kwana mai yin wasiya zai kokari ya ga ya faɗi duk wani abin da ya kamata ya faɗa, musamman wanda yake wasiya ta mutuwa. duk wani abin da ya kamata ya faɗa zai faɗa don ya san cewa damar shi kenan. su ma suka ji yadda manzo Allah ya faɗa buwa suka ce ka annaha mau'izatu muwaddi' fa ausina yi mana wasiya, ma'ana ga ya mana wani sako, wata kalma, wani bayani gamamme da za mu rike kuma wanda zai wadace mu, shine ma'ana ausina. sai manzo Allah ce usikum bi taqwallah, ina muku wasici da tsoron Allah. da Hausa muna fassara wannan kalma taqwallahi, amma an ka bayanin malamai za ga abinda ake nufi da taqwallahi shine kiyaye dokokin Allah, kamanta umarnin Allah da nisantar abinda Allah ya hana, shine ma'anar tsoron Allah. da haka yana da kyau duk lokacin da zaka fassara taqwallahi ka fassara ta yadda mutane za su fahimta. mu kiyaye dokokin Allah, mu kamanta umarnin Allah, mu nisanci abinda Allah ya hana. sai manzo Allah ce was-sam'i wat-ta'a, da ji da biyayya. ji ga shugabanni da yi musu da'a, da yi musu biyayya, wanda mun riga mun san cewa ji ga sauraron shugabanni da yi musu da'a wani abu ne da yake haɗe da bin Allah maɗaukakin sarki. ana musu da'a cikin abin da ya zama biyayya ne ga Allah. ana ji a saurara abin da suka faɗa cikin abin da yake biyayya ne ga Allah. amma idan suka saba wa Allah to la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq, ba za a yi mutum da'a ba cikin abin da ya saba wa Allah, sai a basu da wannan umarni din. waɗannan abubuwa guda biyu da manzo Allah ya faɗa, as-sam'u wa ta'a, ji da biyayya ga shugabanni, da su ne rayuwar duniya take daɗi, al'amuran bayi suke tsaruwa, domin mutane ba sa daidaituwa sai da shugaba. Imamu Ali yana cewa innan nasa la yuslihuhum illa imamun barrun aw fajir. mutane ba abin da zai gyara sai da shugaba. shugaban nan na kwarai ne ko ba na kwarai ba. in kana fajiran abadal mu'minuna fihi rabba, in fajiri ne to shi mu'mini ne ya samu dama da zai bautawa Allah, domin akwai jagora da zai kula da wasu al'amura wanda idan babu shi wannan abuwa za su hana mutum ya bautawa Allah. idan babu misali hukuma da in an taba ka zaka je kai kara, babu wanda zai hana azzalimi zalunci, babu, to rayuwa ba za ta yi ba. wa hamala al-fajiru fiha ila ajalihi, shi kuma fajiri mu'mini zai ci gaba da wuta Allah shi kuma har lokacin shi ya kare. da haka anan manzo Allah ya wasiya ga wannan. duk yanzu rigingimin da ake yi mun kalla a kasashe musamman na musulmi zamu ga barewa shugabanci ne, shugabancin da yake kai daga lokacin da ya bare ko mutane suka barar da shi, to sai ga al'amura kuma da sun cakuɗe. in ba sa ba kuma sai a kai a ta zubar da jini kamar yadda ake a Syria, kamar yadda ake a Libya, wai zai da yake faruwa a Iraki. Yace sa shi shugabanci yana da girma da matsayi. ana yi wa shugaba tawaye, a yi fito na fito da shi amma da sharaɗai. sai an ga kafirci kuru-kuru a tare da shi, kuma ku da za ku ja da shi ɗin kuna da ƙarfin da za ku iya kawar da shi. amma da zai zama yana kafirci ɗin amma ba za mu iya kawar da shi ba, ga abin da yake daidai sai mu
haƙuri mu ci gaba da bautawa Allah gwargwadon yadda za mu iya tashi mu ce za mu hamɓarar da shi ƙarshe kuma sharri da fitina ta faru wanda barin shi ya fi akan wannan sharrin kamar yadda muke gani a Syria. Bashar da yake mulki kowa ya san aƙida shi ba aƙida bace mai kyau, aƙida ce ta mummuna aƙida, bal ma aƙida ba duk mai wanda aƙidar inda yana kanta ba musulmi bane, duk da suna da awan musulunci. Amma yanzu daga lokacin da aka ce su ya sauka aka fara zanga-zanga da fitina zuwa yau, Allah kaɗai san adadin mutanen da aka shi, kuma har yau kasar cikin musiba ake da tashin hankali, har ware lokacin shi can baya a bar shi din ana zaune. Da haka Sheikhul Islam yake cewa a tarihi ma ba a taɓa samun wasu mutane da suke wa shugaba tawaye ba suka yi ja'in ja da shi kuma suka ci nasara. Karanta lokacin Hajjaj ibn Yusuf as-Saqafi ya takura mutanen Basra da Kufa, azaba da zalunci da zubar da jini. Lokacin da Abdurrahman ibn al-Ash'as da wasu jama'a da suke tare da shi manya-manyan ma makaranta ana ce musu makaranta alƙur'ani da waye suka haɗu ƙarƙashin shi akan za su yaki Hajjaj, ƙarshe aka yi tarwatsa su ya kashe su, ya kore na korewa, kuma ba su iya kawar da shi ba. Dalilin wannan Sa'id ibn Jubair ya gudu, wanda daga baya Hajjaj ya kama shi ya kashe shi. To haka duk in ka bi tarihi zaka gani, shi yasa sam'u wa ta'a yana da matukar muhimmanci, amma kamar yadda muka faɗa an kayyade shi da cikin abin da bai saba Allah ba. In shugaba ya kawo umarnin da ya saba Allah ba za a yi mai biyayya a kai ba.